Kungiyar National Library of Nigeria ta shirya taron wayar da kan marubuta da ma masu alaka da littattafai na kwanaki biyu domin ƙara fahimtar da su muhimmancin da ke akwai wajen ƙara kula da ma alkinta littattafai. Dr. Heri Maina, wanda shine Chief Librarian na Jami'ar Mallakar Jihar Gombe, wato GSU, kuma ɗaya daga cikin masu gabatar da makala a yayin taron, ya bayyana irin muhimmancin da taron ke da shi, wanda ya ce abu ne da zai yi tasiri wajen canja yadda ake gudanar da rubuce-rubuce. Muna da National Library na Nigeria, su ne suke lura da ka'idodin da ya kamata wallafa kasa da kuma dokokinsu. So a ciki akwai lambobi wanda suke musamman ga in takardu ne, idan jaridu ne, ko kuwa har ma muzika. So in ba da kowane lamba ba ya nuna cewa wannan abin ba san ta kuma su ne kawai masu wanda suna da wannan hurumi na ba da wannan lambobi. So dole ne marubuta su jawo su nemi wannan lambobi don ya zama to wani ne wanda a hukumance a riga. Ita ma a nata jawabin Mrs. Amaka Uche, wacce ita ce ɗaya daga cikin manyan baƙi a yayin taron kuma Director International Standard of National Library of Nigeria, ta ce kowane shekara ana gabatar da irin waɗannan tarurrukan da zumar ilmantar da jama'a musamman masu rubuce-rubuce, makaranta da dai sauransu domin sanin muhimmancin adana takardu, inda ta yi fatan cewa a ƙarshen wannan taro marubuta za su zama sun ɗauki abin da suka koya domin zamantar da ayyukansu. Another stakeholders in the publishing industry on the importance of assigning ISBN, which is an international standard book number, and ISSN, which is international serial standard number, ISMN, international standard music number, as well as CIP, cataloging in publication, and the benefits of depositing with National Library, because it's a law which everybody must obey. That's the essence of this workshop. Dr. Adamu Musa, wanda shine mataimakin darakta kuma mai kula da ɗakin karatu na gwamnatin tarayya da ke nan Gombe, ya bayyana makasudin shirya irin wannan taro da cewa ƙara wayar da kan marubuta da ma zaburar da su yadda za a dinga adana takardu domin a jima ana amfana da su. Wannan taro shi ne ana so a irin ba mutane ilimin inda za a samu wanda ya sa takardu, saboda mutane da yawa za ka kuma za su je wajen masu buga abin da takardu ne, amma ba su ne don ba za a sa shi takardu a tama wanda su ma za su kudi mai yawa ma wajen su. So shi ne ya sa domin a ilimantar da mutane sun samu wannan numban, kuma bayan samu wannan numban kuma da muhimmanci da mutum ya riga ya buga domin ya ajiye wanda su a cikin dakin karatu, saboda kai ba za ka iya kula da littattafin ba ka za ka iya misali ya rika siya newspaper ko je da haka ba na zai yawa ɗin kafin ka sani masu yaba mai kusa, amma mu yanzu na ba za ka kuma akwai wanda su Taron da ƙungiyar ta yi ya gudana ne a ɗakin taro na Usman Shehu Abubakar da ke cikin Jami'a Mallakar Jihar Gombe, wadda kuma ya samu halartar manyan baƙi ciki da wajen jihar Gombe. Yusuf Muhammad Aminu daga Arewa Bridge Media.